Wannan dambe an yi so ɗaya ne gashi nan Allah kiyaye ka iya biya sama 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 sama
shida kuwa gaba kudi da kuke gani da bakin wando shine daga bangaren kudu ga zamani nan daga bangaren arewa shine mai wandan jeans bari gasunan sun fara sun take wasa domin yadda gwani a cikin su gasunan ku taya mu kallo gasunan zamani ba ka ji magani ba an dawo ga zamani nan zamani da shi da hadin na dada agon na dada zamani da shi da hadin na dada ga ba agon na dada nan kana gani daga bangaren kudu ga zamani nan daga bangaren arewa sannan kuma da aiki da aiki bi ai ga sannan ya rike sa sannan sa da na dada ya kai masa farmaki da hadin shafa da dada kana da aje da kai da sulu ne kallo da jin ne kan shi da shi da shi sun zaki suna ta yi a wasan nan a wasan nan sun zaki suna ta yi a wasan nan kuna gani suna a wasan nan kuna gani suna kuna gani to zamani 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 da sanan sun koma to zamani to zamani to zamani a wasan nan to zamani to zamani wallahi kin ga babu ne daga kari ne sai babu a cikinka kari ne sai babu a cikinka babu na dada gasina ana sai babu a cikinka kai san samun da a wasan nan ne an dawo turmi na biyu da na ci gaba da wasa a gidan kiyadu da ke cikin garin kaduna a zamani nan daga bangaren arewa ga bagon na dada nan daga bangaren a wasan nan kuna gani gasu nan ne a wasan nan sannan to zamani to zamani to zamani ga ba ba da da ga zamani to zamani zamani ka ji magani ba ga shagon na dada ga wasan nan shagon na dada ga wasan nan shagon na dada shagon na dada shagon na dada ga wasan nan asan gudu na da suna fitowa da wuri gashi nan kuna gani amma yau ka abun mamaki arewa ta kuke ba na san da sun da ga mu ci gaba turmi ne shi ne turmi ne shi ne karshe a wasan nan to da mani sana araba wasan tashi amma ne da tuba amma